ba wani shugaban kasa da ya kai Tinubu. In kuma akwai mutum ya zo ya faɗa ga abubuwa guda hudu saboda masu sharhi, kada mutum ya je ya ce na ce ba shugaban kasa kamar Tinubu ya ba magana haka. Ka rubuta a kawo wanda ya kwato kudin local government, a kawo wanda ya kirkiri ministry a arewa ya ce noma da kiwo a mata ma'aikata, a kawo kuma wanda ya mana north west development commission a arewa, ko shugaban kasa ko me kai, a kawo wanda ya kai shi. Babu. Muna goyon bayan shi, muna kuma fatan Allah za mu fita solidarity da aka ce za a yi godiya ga waɗannan abubuwan guda uku. Za mu fita domin wanda ya maka alheri ka yaba masa. Tun lokacin da kun kusa da mulki aka fi kudin gama a Kano, daga nan kowa ya fara, tun daga nan kasan ta shiga bala'i har wannan shekara. Sai a wannan shekara Allah ya sa ku nama ta fadi, kuma ni na tabbatar in kun ba da wata uku kacal, wata uku zuwa hudu, wallahi tallahi sai kasan ta canza. Saboda kudin ne ruwan da yake zama a manyan riguna ake tare shi, sai an disa shine zai sauka kasa yanzu dam. Ciyamomin local government Allah ya taimake mu, cikin ikon Allah Malam Bola Ahmed Tinubu ya gama mana aiki. Saboda ka talauci da ake maganar rashin tsaro, da izinin Allah mun samu sauki 75%. Ya rage naku ku ciyamomin local government da za a ba ku kuɗi a hannunku, ku yi aikin da ya kamata inda ya kamata da waɗannan kuɗi. Da izinin Allah za mu samu sauƙi fiye da tsammani. Duk wani talauci da ake magana in Allah ya danka ba da wata 2 zuwa 3 nan, wannan ƙasar ta zama ba yadda kake tsammani ba. Mu muna magana akan me yin abu ne ya bar legacy. Wannan ya isa. Da mu za a fita solidarity na Bola Ahmed Tinubu. Akwai national rally da Warkar ya ce zai yi, Warkar sunan shi ko? Yawwa, to in Allah ya da mu za a fita, da ni zan je jihata da izinin Allah in fito in kuma nuna abubuwan da tunanin biyu. In akwai wanda nashi ya kamar nawa zai faɗa, babu. Yaban gwani ya zama dole. Duk da madamar da PDP ta yanzu wannan shekara ɗaya ka bada wata 6, wallahi sun matallahi sai ya ga saitin ƙasar nan ya zama 70% an samu abin da ake nema. Saboda bari ne faɗa ba, professors da masana tattalin arziki su suka fara, suka ce rike kudin local government shine ya rike kasar nan. Sabbin ne aka ce 85% talaucin da ake ciki rike kudin local government ne, saboda kudi ba sa yawa hannun mutane. Kudin mutum miliyan 200 ne aka ba mutum 10, mutum 36. Yanzu kudin mutum miliyan 200 an ce a bayyana su kudin hannun mutum 700 da mutum 770 da wani abu. Kaga abin dole ne aka ce dole zai canza. To ni na ganin me haka zaka bara da yan jarida da mu da wanda su faɗa, ni gaskiya kawai nake so a faɗa. Ni ban ce wai kai kai mutum ba ko kai ku gwamnatin APC, a'a kai duk wanda ya abun faɗe na kirki, tunda mutumin na da bai abu ma ana cewa yayi, ka gane. To yanzu kuma yayi abun kirki, dan Allah ko so ɗaya ne ya faɗi ku yi mutumin nan muna, ko so ɗaya ne. Ni kuma ko kuma wani zan ce mun ƙarya ne local government me aka ce autonomy ba a dawo da shi ba, ko kuma ƙarya ne me aka ce local government autonomy ba shi talaucin da muke ciki 70 cikin 100 ba rike kudin local government bane, ko kuma yace rashin tsaro 78% ya ce ba rike kudin local government bane. Wani zai kare ta ni akan wannan, ko kuma wani ya kawo min shugaban kasa a cikin shugaban kasan da aka yi daga kan yar addu'a zuwa Goodluck zuwa Buhari, wane ne yayi abin da Tinubu yayi? Babu. Allah ma ya ce idan yayi maka ni'ima ka gode masa sai ya kara maka.